A yau babu ke a ciki. Me yasa zaka min haka? To me yayi zafi kuma? Allah ya sa ya fita zafi. Aminu Sharu, na ji an ce kana son kuɗi ko? Kuɗi si ta sauka ba gaggautawa. Wani kuɗin fa fituna ne. Ha, yaka yaka. Ba na jin magana kai shafa. To kai me kai kayan dambe? Kaga 10,000 nan ita ne ni a shu. Ha, to ke jami'a me yasa nake ganin ki a dama ko yi? Ni tawo kaddaran a haka ta zo mu. Da na tabbatar akwai wani a baka. Me kenan? Ba ta jin tsoron Allah. Bo shoran nan da ta yi tusa a kaji. Sai da ɗakin ya sati bo kuro ke. Sannu madam. Ha? Ya ana miki magana kin kyale ne. Kai ma ka zo domin tallan ne? Tallan me kuma? Kai tallan kunu maganin sauro duk wani talle da ka samu. Ni kin gana miki kama da wannan tallan ne. Magana kawai nake so nayi da mai gidanki America. Me lambar ka malam? 0813020952. Ai ga ma ambar din nan magana. Wai dai na so ne magana da kai shine take ta raina min da hankali. Ni yanzu so nake kaman miliyan 5 kasal. Amma a wannan lokaci wa ke yawo da kuɗi? Rabu da ita rubuta min check. Kai? Me sa kai wai? Miliyan 5? Kai hauka ne wai? Yawwa na gore abokin harkan nan. Allah taimaka. Ha, kin ban tausayi bar na baki tallako na 5,000 ne. Allah ya sa na talla. Ina so ki min tallan matsayin tsefa gashi na mai inganci. To. To mun tsefewar gashi da sheken sa ga matsayi. Yawwa yayi amma ko sisi ba zan baki ba. Dan Allah. Ka san kama subscribe sannan ku danna kararrawa. To mun san sababin comedy tsumu da tsarin mun daura.